Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ta yi ganganta kashi na 3, wanda Zara Muhammad Surwaja ta rubuta. A hankali ya miƙa hannun shi yana mai lalubuta zuwa cikin shi, ya rungume ta tsam. Sai faman kuka yake kamar wani ƙaramin yaro. Yana mai faɗin, ki haƙuri da abin da ne miki. Sharin zuciya ne da kuma na shaɗan. Ki yafe mini kuma na alƙawarin baki kulawa har iya zuwa ƙarshen rayuwarki. Zan baki gata, haka zalika zan zamo miki katanga a gare ki. Ina matuƙar ƙaunar ki 'yar Bello. Kuka ne ya ci ƙarfin shi, har ya kasa ƙarasa abin da yake so ya faɗa mata. Ita dai lamutai a cikin shi, ta kasa ko da motsi. Banzan zubar hawaye babu abin da yake zubawa daga cikin idanta yana kankara zuwa cikin fuskarta. A haka sa kwana, kowa daga cikinsu bai samu damar rantsa ba, sai zazzaɓi mai zafi da ya mamaye ilahirin jikunansu. Ratsuwar haske cikin bukan ne ya sa Ahmad ɗan farka daga baccin da ya fara sace shi. A lokacin ita kuma Zara sai faman bacci take yi, sakamakon matuƙar galabaita da ta yi. Kwantar da ita a ƙasa, ya fara rafa ya fita daga cikin bukar. Neman inda zai samu ruwa ne ya fito da shi, sai faman lalabar hanya yake, don har yanzu baya iya ganin komai face duhu a cikin idanun shi. Yana cikin tafiyar ne ya karo da wata bishiya. Sakamakon buguwar da kan shi ne ya sa shi yanke jiki ya fada kasa sumamme a wajen, bai ko sake shura a wajen ba. Daga can cikin buka ko Zara farkawa tai, daga babu kowa a cikin burka sai ita kaɗai, don tuni ma ya daɗa ficewa. Sai kuma hawa wanda ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi a gefe ɗaya. A hankali ta miƙe, cikinta na mata wani irin raɗaɗi. Ta ɗauki zanin ta shi ma da yake yashi a waje ɗaya ta ɗauka ta saka tana mai ci gaba da kuka. A agogon shi ta ɗauka, ta sa kai ta fice daga cikin bukar. Tana tafiya da ƙyar kamar wacce take koyon tatata. A can bangaren kuma, sojojin bada agajin gaggawa ne suka shigo cikin jejin. A nan kuma suka ci karo da Ahmad da ke yashi a ƙasa. Da haka cikin hanzari suka ɗauke shi. Suka ɗauke shi. Don ganin yana numfashi ne sa suka tabbatar da cewa yana da rai. Kai tsaye cikin bariki aka kai shi. Aka sa shi a cikin motar ambulance da sauran sojojin da suka samu raunuka. Aka yi babban asibitin da ke Kaduna da su mai suna Fofo. Da ƙyar Zara ta ƙarasa bakin tana mai ci gaba da kuka. Isuwarta kuwa ta yi daidai da isowar wata motar ɗibar 'yan gudun hijira. Ganin 'yan ƙauyensu da yawa a wurin har da ƙawarta Hanne, ya sa ba ta yi tunanin kuma ba ita ma ta shiga cikin motar. Guri guda Zarawun da Hannan suka zauna, suna rungume da juna sai faman kuka suke yi na baƙin ciki. Dan ita ma Hannan an kashe kowa na cikin 'yan gidansu har ma da iyayenta, sannan kuma an ƙona gidansu. Tunda motar ta saba ba ta tsaya ko ina ba sai a sani 'yan gudun hijira da ke garin Abuja. Ko da suka isa, tana an kafa tantuna, na haka kowace aka nuna mata inda ta zauna. Kai tsaye ban ɗaki Zara'u ta shiga saboda ta wanke ruwan da yake banta tun da safe. Ga mamakinta har da jini ta gani a wata yar tsoka da take lilo a ƙasanta kamar leda. Ko da ta ja da nufin ta cire ta sai ta ji zafi. Bisa dole ta saki. Ta yi wanka ta tsarkake jikinta sannan ta fito. Ya faman tafiya take yi kamar wata 'yar kaciya. Ga wani irin sanyi da yake ratsa ta har zuwa cikin ƙashinta. Wurin Hanna ta koma ta zauna tana mai ci gaba da kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Tana yi a zuciya tana tsinewa sojan nan mai ciwon ƙwarsa. Bisa keta mata haddi da yi. 'Yar Bello! Ya ambata da ƙarfi, sai da ya farka da gadon asibitin da yake da aka lullube shi. Durowa daga saman gadon yana iyo da kururuwa da kiran sunanta. Da sauri ma'aikatan da ke kula da shi suka zo suka riƙe shi. Nan fa dambe ya kaure tsakanin shi da su. Yana ƙoƙarin tashi ya tafi inda take, yana mai kiran sunanta. 'Yar Bello! Kina ina? Ki zo don Allah kusa da ni, kar ki nisa da ni. Dan Allah ki min magana kin ji? Ki taimake ni ki magana kin ji? Na ce ki haƙuri. Ko har yanzu ba ki yarda da ni bane ba. Zan kula da ki. Zan daga darajar ki fiye da kowace mace da kika sani a duniya. Zan baki gata. Gatan da babu wata mace da ta same shi. Sambatu Hamad yake yi sanda ya farka a asibiti. Cikin hanzari ma'aikata suka samu nasarar yi mashi allura saboda a samu sauƙin wannan sambatin da yake ta faman yi.
A can sansanin 'yan gudun hijira kuwa masu kawo sadarkar abinci ne suka zo, na haka da gudu 'yan gudun hijiran suka hau layi, sai dai banda Zara'u wacce ba ta ma iya miƙewa tsaye saboda yadda cinyoyinta suke mugun ciwo. Zaune take, ta kefa kanta a tsakiyar cinyoyinta sai fama aikin kuka take. Haka dai masu rabon abincin nan suka gama rabansu. Sai Hanne da ta samo nata ita ma ta zo ta san mata. Shi ma da ƙyar ta iya ci saboda wani irin ɗaci da bakin da yake samson abincin baya mata daɗi. Sai ta ci kamar tana cin kashi. Haka suka kwashe tsawon kwanaki har 3. Zara'u zuwa wannan lokacin ko tafiya ba ta iya yi sai dai rarrafe. Ga wani ruwa da yake tsatsafuwa daga ƙasanta yana bin cinyoyinta, wanda ta rasa na menene. Ta yi kuka har ta gaji. Gashi babu suturar arziki a gare su. Sai dai da wannan zanin kawai take faman zama da shi. Banda gudaje babu abin da ke binta. Ita kanta ne a halin yanzu ta gwaje ta saboda wani irin wari da Zara'un take yi. Da sanda za a kawo abinci, Zara'u ba ta samun damar samun abincin saboda yadda ake hantarar ta da kuma kyarata. Haka yasa ta yanke shawara ta kan fice daga sansanin 'yan gudun hijiran. Duk da cewa ba tafiya take ba, rarrafe take yi. Ta ƙarasa bakin titi ta yi bara ta samo abincin da za ta ci. Cikin ikon Allah kuwa a lokacin da ta fita sai ta samo abincin, har ma ta samu ta ci ta ƙoshi, sannan ta ɓoye wanda za ta ci anjima. A cikin sati 2 da suka gabata, da wanda ya ga Batulin Inna ba zai taɓa gane ta ba, don gaba ɗaya ta sauya, ta zama wata abar tausayi kamar 'yar marainiyar mage. A can Kaduna kuwa lamarin Hamad za mu iya cewa babu sauƙi, don gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta samu matsala. A barkace yake, a rana sai ya kira sunan 'yar Fulani sau 1000, kuma yana dukan duk wanda ya zo kusa da shi. Hakan ne yasa aka nemo lambar iyayen shi, akan zo su tafi da shi domin su je su nema mishi lafiya. Allah sarki, a daddaura aka sanya shi a mota saboda dukan da yake yi. Shi ma sai da aka samu nasarar yi mishi allurar bacci, sannan aka yi nasarar fita da shi daga cikin hedikwata ɗin nasu. Alhaji Nasir Abubakar shi ne mahaifin Hamad. Hamshaki mai kuɗi ne wanda sunan shi ya kewaye ko ina a faɗin ƙasar nan, har ma da ƙasashen ƙetare. Yana da 'ya'ya 2, Hamad da Surayya, sai matar shi Hajiya Maryam. Dukkaninsu 'yan asalin garin Gombe ne. Babu abin da Alhaji ya fi so a duniyar nan sama da ɗansa Hamad. Duk wani buri na duniya akan Hamad ya ɗora shi. A lokacin da ya ga halin da ɗan nashi yake ciki, ya yi kuka sosai kamar wani ƙaramin yaro. Dan shi dama a dole Hamad ya shiga aikin soja, amma ba don ran shi a so ba. Kawai dai dan yana ƙaunar ɗan nashi ne, so mai tsanani, shi yasa ya kasa hana shi. Hamad matashi ne ɗan kimanin shekara 30 da haihuwa, wanda bayan kammala karatun shi a gida Najeriya, mahaifin shi ya tura shi Oxford University inda ya karanci gynecology, wato likitan mata, inda ya samu sakamako mafi kyau bayan kammala karatun nashi. Lokacin da ya dawo gida Najeriya, sai ya samu ƙasar tana cikin wani irin yanayi na fama da matsalar rashin tsaro. Ana kashe mutane da basu ci ba su gani ba. Bisa wannan dalili ya sa Hamad da abokin shi kuma aminin shi Jamil suka ayyana wa mahaifinsu cewa za su tafi aikin soja. Da farko mahaifin Hamad ya ƙi, amma ganin yadda ɗan nashi ya jajirce akan yana son ya aikin, ya sa ya ƙyale shi, wanda sai da mahaifin Hamad ɗin ya biya matajen kuɗi sannan aka ba su manya-manyan mukamai, bayan sun samu horo na musamman a sansanin aikin soja da ke NDA Kaduna. Burinsu shi ne su taimaka wa ƙasarsu da dukkan ƙarfinsu da kuma ƙwancinsu, haka zalika da basirar da Allah ya ba su, dangane an kawo ƙarshen 'yan ta'adda da kuma tsikero. Bayan shekara 1, Madiba ɗiyata tana cikin matsanancin yanayi. Ya kamata ka je ka taimaka mata, kada ta mutu a sansanin 'yan gudun hijira. Ina roƙonka da ka taimaka mata. Ka taimaka mata Madiba. Madiba kai kaɗai nake da shi wanda za ka taimaka wa ɗiyata. A matuƙar razane ya farka daga nauyin baccin da ya ɗauke shi. Wani gumi ne yake tsafo mishi mai zafin gaske, duk kuwa da cewa akwai sanyin AC da ke kaɗa a cikin ɗakin. Hannun shi ya miƙa, ya ƙara ƙarfin gudun AC, sannan ya samu ya zauna yana tunani game da mafarkin da yake yi a kan ƙanwar Hauwa, wacce sanadin faɗin da aka yi a garinsu ta ɓace ɓat.
An yi cigiya har an gaji amma Allah bai sa an samu inda take ba. To shi wannan mafarkin da yake da ita, me hakan yake nufi? Yau kusan kwana 3 kenan sai ya mafarkin diyarta. To dama ta haihu ne? Ko dai ya abin yake? A iya sanin shi, Hauwa na da matsalar rashin haihuwa, kuma mijinta an kashe shi a faɗan da aka yi a garin nasu. Haka dai ya zukum shi kaɗai a cikin ɗaki yana tunani kala-kala. To shi wannan sansanin 'yan gudun hijira za shi, sannan ta zai iya gano ta, har ya gane kamannin 'yar tata. To ba ma wannan ba, shi mafarki wai gaske ne? Waɗannan tambayoyi su ne suke ta faman kara kaina a cikin ƙwaƙwalwar shi, kuma ya kasa gano amsoshinsu. Haka ya kwana ba tare da yaran tsafa. Da gari yawa ya bayan ya gabatar da sallar asuba, kai tsaye ɗakin matar shi ya nufa. Da fara ta taso ta tarbe shi, bayan sun gaisa ne, ta kalle shi cike da tuhuma take faɗin. Alhaji, na kamar kana cikin damuwa. Sai da ya numfasa, ya kawo wurin numfashi ya aje sannan ya ce, Hajiya kwana 2 ina cikin damuwa. Kullum Hauwa sai ta zo min a mafarkina, tana mai cewa in taimaki ɗiyarta a sansanin 'yan gudun hijira kada ta mutu. Ni na kasa gane kan wannan lamarin wallahi. Ya faɗa, fuskar shi ɗauke da tarin damuwa. Ƙoƙarin kwantar mashi da hankali ta yi, sannan ta fara magana cikin lallausan murya. Kwantar da hankalinka baban Muhammad. Wataƙila akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci game da mafarkin nata. Ni dai a shawarata, ya kamata ka fara duba sansanin 'yan gudun hijiran nan ka gani ko akwai wani taimako da suke buƙata. Hakan ya sa Hawan take zuwa maka a cikin mafarkinka. Ke mafarkin kawo shawara. Zan yi hakan, in ya so duk weekend zan dinga zagayawa guraren 'yan gudun hijirar da suke. Don abin akwai matuƙar ɗaure kai. Ya ƙara shi magana mai jinjina mata hannu. Alama ta kawo great idea. Haka dai suka gama jajantawa. Madaba ya miƙe ya fice zuwa ɗakin shi. Wanka ya kimtsa, sannan ya dawo dining area don su gabatar da abinci. A wurin cin abincin ne ya kalli matar shi yana mai faɗin. Mun yawa da Muhammad ɗazu, har yake shaida mun cewa karfe 2 na rana za su iso. Kuma Hajiya babba jikinta da sauki sosai, shi ya sa ma wai sai taho. In ya so ina son ki tanadar mushi komai. Ni zan fita kuma zan ɗan jima ba tare da na dawo ba. Murmushi Hajiya ta sannan ta ce, Lallai Muhammad. Ya ci sa'a da har Hajiya babba ta bashi ya taho. Ita ta ci sai ta mishi aure sannan zai dawo garin nan? Dariya suka yi irin ta manyan nan, sannan ya nisa ya ce, Halata mishi matar ne, shi yasa ta bari zai taho. Miki yana mai kallon agogon da ke ɗaura a tsintsiyar hannun shi da faɗin. Hajiya, ni barin ƙarasa ofis. Ya mu yi wa idan na ƙarasa. In kuma na ga da lokaci zan leƙa sansanin 'yan gujera mafi kusa da mu. To a dawo lafiya. Da ya mishi, sannan ya sa kai ya fice da ɗan hanzari. Wadeka suka taka mishi baya. Misalin karfe 4 na yammacin ranar, Madaba ya bar ofis ɗinsa. Bayan ya gabatar da sallar la'asar, kai tsaye wani gidan abinci ya nufa, domin ya ci abinci kafin ya wuce zuwa sansanin 'yan gudun hijira. Akan idan zara motocin suka faka, tana da daga can tsallakin titi. Da ɗan saurin ta taho, tana ƙoƙarin tsallakowa titi, don ta samu ta yi bara a wajen su ko za su taimaka mata. Dan kwanaki 2 zuwa 3 kenan bata samu damar cin abinci ba. Ta matuƙar galabaita, ga ulcer ta tashi. Yanzu ko gaban ta ciwo yake yi, yana wani fitar da wani irin ruwa mai warin gaske da kuma daga hankali. Ko gifta ka zo yi, to dole sai ka ji warin. Wannan dalilin yasa ne ko ta je bara ake korata, ake hana ta abincin. Haka yasa lokuta da dama ta gwammaci dawo kan bola ta zamanta, gudun kar a kore ta kuma a kyare ta. Cikin rashin sa'a tana kokarin tsallaka titin, wani mai mota ya awon gaba da ita. Ƙarar birkin motar ne ya ja hankalin mutanen da ke kara kaina a wajen, ciki kuwa da Modibo da ya ƙoƙarin shiga gidan cin abinci. Da gudun mai motar ja da baya, ya ƙetare ya bar ta a wajen. A matuƙar hanzarce, Modibo ya bodyguard ɗin shi umarni a kan su ɗauko ta, su kuma sata a cikin mota. Kamar yadda ya ba su umarni hakan ko suka yi, sai dai warin da ta fi buga ne yana su shiga motar. Da sauri suka ja da baya har da kuma Modibon da ya samu na damar ƙarasuwa wajen. Warin shi kanshi sai da ya ɗaga mashi hankali. Shi yasa bai tuhumi bodyguard ɗin nashi akan me yasa ba shiga motar ba. Tsiyaye yana nazari cikin tunani kafin da bisani ya zira hannun cikin wayar cikin aljihun wannan shi ya zaro waya. Ya lalubo lambar matar shi ya kira ta, sakamakon ita ma likita ce.
tana daga ya fara magana. Hajiya akwai emergency case yanzu. Wannan ya buge wata mahaukaciya kuma wallahi ya tsere. In kai ta asibiti ne ko kawai in taho da ita gida? Daga can Hajiya ta bashi amsa da gaskiya kawai ka taho da ita gida saboda Muhammad bai da dawowa ba. Ba zan iya fita in bar shi kadai a gida ba. Amma in kuka zo na ga yanayin larurar tata, in dole sai an je asibiti kawai sai mu tafi. Daga haka ya kace wayar ya fada mota da kanshi ya ja motar. Da gudu su ma bodyguard din suka shiga cikin motocinsu suka mara mashi baya don zuwa gida. To ma sauraro. Ko wane ne wannan Muhammad din? Ko dai Hammad ne? To sai a tara shiri na gaba don jin yadda za ta kaya tsakanin Zara'u da kuma Hammad. Ko zai gane ta? To bari dai mu ci gaba da bibiya don jin yadda ta kaya a cikin labarin da muke kawo muku mai suna ta yi min kankanta. Wannan ne Abubakar Sadiq nake kawo muku shi wannan channel tamu nake cewa idan wannan ne farkon zuwa wannan channel tamu sai ku danna mun subscribe sannan ku taɓa alamar ƙarar sanarwa domin a dinga sanar ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokananku da ke wasu da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba a comment section kamar duk tafi da muke kawo muku. A huta lafiya.